‘yan uwa musulmi, sura guda Allah ya sabkar, a cikin surai Allah yake ba da labarin yaƙi wanda ya faru tsakanin mutanen Farisa da mutanen Rum. Lokacin da aka yi wannan yaƙin, mutanen Farisa da mutanen Rum cikinsu wane ne musulmi? Babu. Gaba ɗayansu babu musulmi. Amma sai Allah ya ce, in ya taimaki mutanen Rumawa ya ba su nasara ya taimaki masu imani ne kuma yawma izin yafrahul mu'minun. Wannan rana masu imani za su yi warin ciki su ji daɗi saboda mi? Saboda wai Allah ba da nasara ga mutanen Ruma, dukkaninsu kafirai. Amma saboda su mutanen Rumawa suna da littafi da ya zo daga sama shine Attaura ko da Injila da suke biya. Su kuma waɗancan maguzawa ne mutanen Farisa. Sai Allah ya saukar da wahayi kamin ma a yi nasarar yake faɗa wa masu imani don su yi farin ciki su ji daɗi. Za a yi yaƙi, in an yi yaƙi za a rinjayi gulibatun Rum, wannan ha an yi ko an rinjayi Rumawa. Sai Allah ya ce wa hum, amma su ma Rumawa min ba'di ghalabihim sayaghlibun, bayan an yi nasara a kansu su ma za su yi nasara a gaba. Can gaba sai Allah ya ce radda suka yi wannan nasara yawma izin yafrahul mu'minun, wannan rana masu imani za su ji daɗi. To menene alaƙa da masu imani za su ji daɗi har Allah yake musu albishir kuma yana gaya musu wancan nasarar da ya ba Rumawa ku ne ya ba nasara? Me alaƙa? Alaƙa fa ita ce kawai wancan suna da littafi daga sama da suke biya, duk da sun ɓata shi, sun cakule shi, sun koma ga kafirci. Amma saboda har yanzu dai suna cewa su littafinsu daga sama ya zo. Kenan wancan maguzawan in suka yi nasara gare su, ana kallon sun yi nasara ne akan wasu mutane masu bin littafin da ya zo daga sama, to za su ji a zuciyansu kenan har musulmi ma muna iya yin nasara a kansu. To dalilin haka sai Allah ya mu musulmi albishir cewa zai ba Rumawa nasara, kuma wannan nasara da ya ba Rumawa nasara ce gare ku. Yanzu dan girman Allah wanda ya san Alƙur'ani, ya san da wannan zancen, shine ne tsaya shiriri ta wai karanto maka wai akidun Rafidawa, wai a suna da akidu miya, wace ma da ma ba su da, wa yace ma ba su da. Yaya suke da wancan in za ka yi kwamfari tsakaninsu? Kai yanzu kana ma haɗa ma akidunsu na Rafidawan tsakaninsu, to ko cikin shi'an ba kala-kala ba ne, ba akwai shi'a Zaidiyya wanda duk malaman duniya sun yarda cewa wannan ba kafirai ba ne ba, masu wannan akidu. Don shi'a ba kala ɗaya ba ce.